الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin karatunmu na aljami'u sahih lil Imam al-Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda. Muna cikin littafin hajji har yanzu, za mu tashi babi na 117 da 118. Babu man nahara biyadihi. Watan babin mutumin da ya yanka ko ya soke a abin hadayansa ko layyansa. Duk da dai nan ana magana na hadayen ne, ko da yake an faɗi duka biyun da hannunsa. Kamar yadda muka sani, sunna shine saboda qurban ne, ibada ne. So sunna shine mai yanka ya yanka da hannunsa. Idan bai sami daman yankawa da hannunsa ba, to a yanka yana tsaye. A yanka yana tsaye, amma ba sharaɗi ba ne, sunna ne. Saboda kada yanzu masu zuwa hajji kuma sun ga yanda ake yi su je su ce sun dage. Saboda akwai sunan da yawa wanda sunnoni ne, amma yanzu saboda mashakka, ka san al-mashaqqatu tajlubu taysir. Wannan ka'ida ce sananniya cikin alqawaidul fiqhiyya manya guda biyar ko duk wahala tana jawo sauƙaƙawa. Ko wahala yana jawo sauƙaƙawa. A ka'ida misali dabban da zaka yi hadiya da shi ma sai ka koro shi tun daga inda za ka ɗauki ihraminka, shine me yake cewa tun daga miƙati ka koro shi. Mun dai karanta duka wannan da a baya yanda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya jahaza tun daga gidansa. Wannan shine sunna. Sannan kuma daga cikin sunna ma ka tsaya da abin yankanka a Arafa. Yana cikin sunna shi ma aiko ka je a Arafa, wajen tsayuwan Arafa kana tare da abin da zaka yanka. To amma kaga duka wannan yanzu ba zai yi wa mutanen ma ba sami isasshen waje ba. Mutanen ma ba su da waje. So saboda kaga duka wannan saboda sunan ne, to kuma da yake ma sunan ne wanda suke gairu ma'qulatil ma'ana, kawai dai asalin su shine khudhu anni manasikakum. Kamar yadda zamu ga sayyidina Abdullahi ibn Umar yana nuna wa wani a lokacin da zai nahar din dabban sa a tsugune. To a ka'ida mutum ya yanka da hannunsa, ko da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi duka biyu. Ya yi nahar da hannunsa, kuma ya sa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin sanannen kissan nahar ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali ko, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin guda 100 ya nahar ɗin 63 adadin shekarunsa sallallahu alaihi wasallam da hannunsa, sai kuma ya bar ragowan 100 ɗin, cikon 100 ya bar Sayyidina Ali ya wakilce shi cikin yi. Wannan ma dai duk yana cikin wato nuna girman matsayin Sayyidina Ali a cikin al'umma, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsayar da shi a wajensa a cikin abubuwa da yawa, yake aje shi wato yuqimuhu maqamahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka gani ga sunan dai ba su da iyaka, kamar ranan hijira, kamar wajen mubahala, kaman wajen lokacin da ya aike shi a hajjin da ya aika Sayyidina shekara ta 9, haka dai sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ga yanan ma dai gaba ɗaya a Ghadir ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu ko. Wasu da an fara faɗin falalan Sayyidina Ali sai idanunsu zazzaro. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah kada ka kama mu da abin da safihan cikinmu suke aikatawa. haddathana Sahal ibn Bakkar. Ya kamata mu sabarwa kanmu faɗin matsayin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan kada kamar yadda muke sabarwa kanmu faɗin falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan kada
a mu ɗauka kaman faɗin falalan iyalan gidan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya keɓanta da wata ta'ifa. Ina fatan mun fahimta. Wannan wajibi ne. حدثنا سهل بن بكار قال حدثنا وهيب عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس وذكر الحديث قال ونحر النبي صلى الله عليه وسلم 7 بدن قياما وضحى بالمدينة كبشين أملحين أقرنين مختصرة. Na'am. Wato wannan hadisin ga yanan an ruwaice shi da isnadin shi daga Ayub, daga Abu Qilaba, daga Anas mu'an'anan. Watan Ayub ibn Ubaid ya ruwaice shi da an'ana. Amma akwai wani riwayan ko ga can yawwa na Shu'ba za mu karanta a baya. Afwan wani ce Ayub ina nufin to shikenan da hadisin Yunus nake so in ce to ibn Ubayd to Ayub ne wannan afwan an Abi Qilaba an Anas wa dhakara al hadith qala wa nahara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 7 budnin qiyaman wata manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya soke budin guda 7 a tsaye wato suna tsaye ya soke su kamar na biyadi haka yake naharar nabi sallallahu alaihi wasallam biyadihi 7 budnin qiyaman watan ya soke da hannunsa sallallahu alaihi wasallama mai madaukaki a raƙuma guda bakwai suna tsaye wato shine watan sawaf din nan da Allah subhanahu wataala ya gaya mana ko wal budna ja'alnaha lakum min sha'irillahi lakum fiha khair فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين 7 budnin qiyaman watan ya yanka ya soke sallallahu alaihi wasallama guda 7 a tsaye wa dhaha bil madinati kabshaini amlahaini aqranaini a Madina kuma wajen layya yayi layya da raguna guda 2 masu haɗin launi shigan launin baƙi da fari kuma masu ƙaho watan miƙaƙƙen ƙaho wannan ya haifar da saɓani tsakanin malaman malikiya da sauran mazahib a cikin abin da yake mafifici wajen layya da hadaya. A wajen hadaya babu saɓani Imamu Malik ya yi aiki da zahirin hadisin nan. So a wajen hadaya babu saɓani duka cewa yi da raƙumi ya fi yi da sanuwa ya fi yi da rago haka gwargwadon girman abin hadaya ɗin gwargwadon fifikonsa matuƙan ba musharaka za a yi cikin jini ba a wajen layya to a nan sai aka yi saɓani Imam Malik sai ya ɗauki zahirin wannan hadisin saboda haka sai ya ce ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da shi shine mafifici da haka yin layya da rago shine mafifici bayan nan saboda da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sauran mazahib kuma sai suka ɗauki wancan hadisin na zuwan sallan juma'a man iktasala fi sa'atil ula ko ثم أتى المسجد فكأنما قرب بدنة ومن اغتسل في الساعة الثانية وأتى المسجد فكأنما قرب بقرة haka kaga hadisin ya rarraba wanda ya zo a sa'a ta farko
shine farkon muntasafun nahar kenan ko farkon lokacin zawali, lahaza ta farko bayan zawali a kauli mafi rinjaye. Wasu sun yi lissafin sa'at din tun daga duha, wasu kuma sun yi lissafin su daga daidai zawal. To wanda da ya zo a lokaci na farko, da sawa'un sa'atul yawm ne ko sa'atul nahar, to kaman ya yi layya ko ya kaddamar wa Allah da raƙumi. Da saboda sai suka ce to kaga kaddamar da raƙumi fi jamil ahwal shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita. Amma shi Imam Malik ya duba aikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya fifitar da shi. Shi ma wannan kasan magana ne a cikin wato abin kaddamarwa tsakanin fi'il da qaul, wato tsakanin aiki da faɗi. Kabshaini amlahaini akranain. To babu nahril ibli muqayyadatan, watan babin soke raƙuma ana masu ɗaure ƙafanta na gaba na hagu, wato a ɗaga shi a ɗaure shi sannan a soke raƙumin cikin wato dai sauƙaƙawa ne gare ta, kada ya zama ana soke tunda in an riga an ɗaura wannan an ƙayyade wannan ƙafan ba za ta iya motsi ba za ta iya tafiya ba, to kar ya zama wato cikin dai sauƙaƙawa ne gare ta. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا يزيد بن زريع عن يونس عن زياد بن جبير قال رأيت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أتى على رجل قد أناخ بدنته ينحرها قال ابعثها قياما مقيدة سنة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وقال شعبة أن يونس أخبرني زياد. أتونا حديث غانا da isnadin shi daga Ziyad ibn Jubair. Ziyad ibn Jubair wato nan ne waje na biyu da ya zo a cikin sahihul Bukhari. Dama gaba ɗaya al-Imam al-Bukhari ya ambace shi sau biyu, ya kawo hadisin sau biyu ne kawai. Ya ce na ga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara masu, ya zo ya sami wani mutum ya dukar da raƙumarsa, wato ya kwantar da ita, ya dukar da ita zai soke ta, tana kwance irin tana tsugune ɗin nan. Mun sani ita raƙumi nahar ɗinta ake, sanuwa kuma za a iya duka biyu, amma dai zabah shine mafifici. Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya ce mashi ib'atha qiyaman, ya ce ka miƙar da su, wato ko da ita ko da su. Qiyaman ɗin shine zai sa a ce su ba ɗaya ba, saboda qiyaman wato suna tsaye kenan. Amma kuma za a iya cewa qiyaman ɗin ya zama kamar tamyizi ne, wato tana halin kasancewan a tsaye ko qa'imatan. Muqayyadatan tana wato kana mai ɗaure, kamar yadda muka ce wannan kafan nata na gaba na hagu. Sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san shi dai Sayyidina Abdullahi ibn Umar yanda yake da wato matukan tsantseni wajen bibiyan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aikata, to haka zai aikata. Babu canji ko menene, musamman kamar yadda aka ce ga nan ya gabata, khudhu anni manasikakum, ku ɗauki manasik ɗinku na hajji daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shu'ba ibn al-Hajjaj ya ce daga Yunus, wato ya tasrihin sama, Yunus ya tasrihin sama a riwayansa daga Ziyad. Babu naharil budni qa'imatan.
Yunus shine ibn Ubaid, shi kuma Ayub as-Sakhtiyani an san su ne duka. Wa qala ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma sunnatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma sawafa qiyaman. Wato naharul budni qa'ima, watan ana soke ita raƙuma ne tana halin tsayuwa ba a kwance ba. To shine ya ƙara kawo maka wannan maganar sayyidina Abdullah ibn Umar mu'allakan. Yace ibn Umar Allah ya ƙara masa yarda ya ce yin haka shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da yanda ya gabata a hadisin da aka gabatar. Yace wa qala ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma sawaf. Wato ibn Abbas Allah ya ƙara masa yarda yace sawaf watan na cikin ayan fazkuru smallahi alaiha sawaf din yace yana nufin kiyaman watan suna tsaye sawaf daga saffa safatin sawafin suna tsaye a jere haka ko da yake an karanta kuma sawafina shi ma dai duk yana nufin suna tsayen ne. Ga can as-safinatul jiyad ko حدثنا سهل بن بكار قال حدثنا وهيب عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة 4 والعصر بذي الحليفة 2 فبات بها فلما أصبح ركب راحلته فجعل يهلل ويسبح فلما علا على البيداء لبى بهما جميعا فلما دخل مكة أمرهم أن يحلوا ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بيده 7 بدن قياما وضحى بالمدينة كبشين أملحين أقرنين. kaga wannan ga yana an kawo shi ba muktasaran din ba kenan. Wato wannan hadisin ga yana da isnadin shi daga sayyidina Anas ibn Malik yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallan azhar a Madina raka'a 4, yayi sallan la'asar a Dhul-Hulaifa raka'a 2, fa bata biha falamma asbaha rakiba rahilatahu, sai ya kwana a Dhul-Hulaifa, da gari ya waye sai ya hau abin hawansa, fa ja'ala yuhallilu wa yusabbihu, ya ci gaba da tahlili da tasbihi. Falamma ala alal baida, wato lokacin da ya hau baida, wato baida waje ne, amma ainihin baida abin da ake nufi kawai buɗaɗɗen waje wanda yake ba tsakiyar duwatsu hawa da kwari ba, ko inda yake wuri mai faɗi ƙasa da take ta tafi miƙaƙƙiya. To amma a nan baida ɗin waje ne a bayan Dhul-Hulaifa, wato mantika ne bayan Dhul-Hulaifa amma ita ma baida ɗin ne. Labba bihima jami'an, wato yayi talbiya da tasbihi, ya haɗa su duka gaba ɗaya. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tafiya kamar yadda ya zo a wani hadisin na Khaibara, idan aka hau amatan ma dai a tafiyan sallallahu alaihi wa sallama, idan aka hau sama sai yayi tasbihi, in aka shiga kwari sai yayi takbiri, ko to abin da yake nufi lamma ala alal baida, watan da yazo baida sai ya hada tasbihin da talbiyan gaba ɗayan su sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falamma dakhala makkata amarahum an yahillu, wato da suka shiga makka sai yayi musu umarni bayan sun yi umra, ya musu umarni su tahallul daga umran su, watan su mai da hajjin su tamattu'i kamar da yadda muka sani, mun ma dai karanta wannan hadisin a baya shi ma. Wa nahara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi yadihi 7 budnil qiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya soke raƙuma 7 da hannunsa suna tsaye. Wa dhaha bil madinati kabshaini amlahaini akranaini, a Madina wajen layya yayi layya da raguna amlahaini akranai. A nan wannan hadisin
akwai maganganu, domin wasu riwayoyinsa sun nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tashi daga Zulhulaifa ne bayan sallan azahar. To malamai sun haɗa hadisan guda biyu, cewan zai yi ya tashi daga Zulhulaifa inda aka ɗauki ihrami da asuba, amma bai bar mantikan Zulhulaifa ba sai bayan azahar. Saboda haka inda ya yi sallan azahar a cikin mantikan Zulhulaifa ne, iyakan Zulhulaifa da Baida. Saboda haka a nan da ya yi sallan azahar ya hau abin hawa, shine ya haɗa talbiya da tasbihi gaba ɗaya a daidai nan, shine alal Baida ɗin, yana kallon Baida, watan an iso Baida lokacin da ya yi sallan azahar, amma a cikin mantikan Zulhulaifa. Wallahu a'lam. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة 4 والعصر بذي الحليفة ركعتين. وعن أيوب عن رجل عن أنس رضي الله تعالى عنه ثم بات حتى أصبح فصلى الصبح ثم ركب راحلته حتى إذا استوت به البيداء أهل بعمرة وحجة. wani hadisin ga yana daga Musaddad, daga Ismail, daga Ayub, daga Abu Qilaba, daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallan azhar a Madina raka'a 4, yayi la'asar a Dhul-Hulaifa raka'a 2. Sai ya ƙara kawo hadisin wa an Ayuba an rajulin an Anasin. A ka'ida kaga wannan hadisin akwai mubham kenan a cikinsa, ba akan sharaɗin al-Imam al-Bukhari bane kenan. An Ayuba an rajulin ko an Anasin. Saboda an yi ibhamin rajulin din, kuma rajulin din ba shakka ba sahabi bane. Anas yana cikin ƙananan sahabbai, saboda haka duk wanda ya ruwaya daga wajensa ba sahabi bane. To kuma gashi Ayub bai ambace shi ba. Wane ne wannan wanda Ayub ma bai da riwaya daga sahabbai, saboda haka wane ne wannan wanda ya ambata din? To amma akwai isnadin wannan hadisin dai har yanzu, wasu malamai sun ce shine dai Abu Qilaba din, wasu kuma suka ce a'a Hammad ibn Salama ne, saboda Hammad ibn Salama bai cika sharaɗin al-Imam al-Bukhari ba, shi yasa sai aka ce an rajulin. Tunda dama dai hadisin kaman kawai an kawo shi mutaba'a ne, amma dama dai ga hadisin can an riga an gabatar da shi ko? To Hammad ibn Salama baya cikin sharaɗin Bukhari, shi yasa ba inda Bukhari ya ambace shi a cikin sahihinsa, sai waje ɗaya shi ma ba a babin riwaya daga gare shi ba a cikin mutaba'a. To wannan ma dai kaman hakan ne, wallahu a'lam. Wasu kuma suka ce a'a dai shi Abu Kilaban ne dai. Kuma bata hatta asbaha fa salla, watan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana har sai da ya wayi gari a nan Zulhulaifa kenan. Fa sallar subha, sai yayi sallan asuba, thumma rakiba rahilatahu, sannan ya hau a bar hawansa, hatta stawat bihi albayda'a, har ta daidaita a Baida, a halla bi umratin wa hajjatin, wato sai ihlali da kirani kenan, hajjin kiran. Babun la yu'tal jazzaru min alhadi shay'a. Wannan babin yana magana akan ba a baiwa mai yanka, mahauci, komai daga naman hadaya. Wato abin da ake nufi da ba a bashi komai, ba a bashi komai a matsayin ladansa. Idan ya zama shi ma yana cikin mabukata wanda suka cancanci a basu, to ba laifi a basu. Naman hadaya kamar yadda ku sani ibada ce, tunda ibada ce da aka riga aka karrabar da ita ga Allah, tunda na Allah ne, to mutum ba zai amfana in ba ci kaɗai ba. Shi ma cin, wato ba duka ne, akwai waɗanda za a iya ci, akwai wanda ba za a ci ba.
ko a wajen malaman malikiya guda 4 ba za a ci ba. Jaza'u said dama dai wannan ijma'an ne ba za ka ci ba. Ko sannan nuskul adha wato abinda kaman ga yacan wa tumul hajj wal umrata lillahi ko fa in usittum famastaysara min al hadi menene famastaysara min al hadi famal fala tahliqu rusakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الحج فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الحج ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه to wannan fidyan wannan azadin shi ma idan mutum ya zama ya yanka shi ma bai halatta ya ci ba, bai halatta ya ci komai a ciki ba. Haka nazrul fuqara wato abin da mutum ya nazir ya bakace cewa zai ciyar da mabukata ne, zai ciyar da mabukata ne, ya yi nazar ga talakawa ga mabukata, to ba zai yi ya ci wani abu daga ciki ba. Amma bambancin nazrul fuqara da waɗannan biyun da suka gabata, shi wancan in ya ci to sai ya sake. Jaza'u sayd idan mutum ya ci naman to sai ya sake yanka wata dabbar. Haka nuskul adha idan mutum ya ci naman sai ya sake. Amma nazrul fuqara in ya ci to abin da ya cin kadai zai bayar, zai biya daidai abin da ya ci. In ya yi fefersun kan ragon misali ya ci to kan zai bayar, zai ba wani fakiri, ba sai ya sake yankan gaba ɗaya ba. Na hudu kuma shine dabban hadayan da aka koro daga miƙati ko aka saya a hanya aka koro, sai ya zama ya sami, ya kasa isa, ciwo ya kama shi, an yanka shi saboda ya sami atsab ba zai kai ba, to shi ma wannan bai halatta ka ci ba. Shi kuma wannan an hana a ci ne saboda saddu zari'a, so da kawai kada mutum ya koro dabba bukata ya kama shi, ya riga ya ce hadaya ne, ka bukata ya kama shi kawai yanka ya ce zai ci. Shi yasa in muka tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na mutumin da ya ganshi yana hawa yana korawa kai, yana cewa ya hau, saboda a ka'ida in ka riga ka koro to kowane abu na wannan abin ya riga zama na Allah, ba ka da. Malamai suka ce ko nonon sama, nonon ta misali in mace ce to bai halarta ka ɗiba ka sha ba, in ka riga ka koro dan Allah ya riga zama na Allah. In har ba ma so ka dinga bari nonon na taruwa, in kana da yadda zaka hana taruwan nashi yafi. Idan kuma har ya taru an ɗiba to kai ba za ka sha ba, na Allah ne, saboda haka za ka bai wa fuqara da muhtajun. Shi yasa wannan mutumin ya ƙi hawa, saboda ba a hawa ma sai idan da bukata ta darura. Ina fatan mun fahimta. To ma a tsaba fi tariki shi ma idan har aka yanka to mutum ba zai ci ba, ba zai ci ba, saboda dan ya tabbata cewa ba ya yanka don son ransa ba ne, kuma shi ma dole sai ya sake biyan wani. To don haka dai naman abin hadaya ba a kuma mai da shi kasuwa, ba a kuma kasuwanci ne mai shi, don haka ba za ka biya ladan wani haƙƙi daga shi ba. Amma kamar yadda muka ce in mai yankan ya zama mabukaci ne, in ka bashi a matsayin mabukaci ba a matsayin sashi, kuma abin da ya sa ba a so a bashi kar ya zama dalili na rage, na sauke sashin kuɗin. Ina ba ta mun fahimta. Idan misali cajin naira 10,000 ne, to amma in ya ga gashi ka zo ka bashi kafa, ka bashi kakila, sai ya ce to ka bada 8,000 ko ba haka ba, sai ya maka ɗan sauki. Saboda to kaga wannan ma ya zama wata shubuha da za ta iya sawa dalilin sa a ce an rage abin da yake haƙƙi. To shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana a baiwa jazzar daga cikin naman hada, sai dai a biya shi kuɗinsa cikakke.
حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان هو الثوري فعلا قال أخبرني ابن أبي نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن علي رضي الله تعالى عنه قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم فقمت على البدن فأمرني فقسمت لهومها ثم أمرني فقسمت جلالها وجلودها. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aike ni na tsaya wajen yanka raƙumansa da ya hadayansu wannan guda ɗarin sallallahu alaihi wasallam. Fa amarani fa qasamtu luhumaha, ya mun umurni in raba naman su gaba ɗayansu, ya rabar da naman sallallahu alaihi wasallam. Thumma amarani fa qasamtu jilalaha, yace jilal din ma wannan shimfiɗan bayan su da aka yi musu din na bayan raƙuman su ma duk araba, wajuludaha da fatun ma duk araba, wato komai da komai nasu arabar tunda na Allah ne. Nan wajen akwai maudu'i muhimmi da nake so in faɗi wallahi. Ban san, amma ban son karatun ya tsaya, ina son mu ɗan ƙara. Wato, daga cikin abin da al'ummanmu suke son muke buƙatar mu ƙara koya, saƙafar sadaka. Saƙafar sadaka. Ina yawan filin cewan daga cikin abin da ya sa ƙa'idan sadaka yana ɗauke azaba, yana ɗauke fushin Allah. Ko da yake ba muna sadakan yanda ya wajaba ba ne, ana dai ɗan kamantawa, amma daga cikin abin da yake hana ɗan kaɗan ɗin da ake yi ya yi tasirin da ya wajaba ya yi, uslubin da muke bayarwa. Uslubin da muke bayarwa. Wato, in kana da yanda za ka yi karka ka girmama wanda za ka bashi, ka girmama shi, karka bar haifar masa da zilla da wulaƙanta da ƙasƙanta a lokacin da za ka bashi, to yana da kyau ka bayar tare da girmamawa. Malamai suna cewa daga cikin abin da yasa ake hadaya a yanka dabbobi da yawa yana cikin abin da yake sauke fushin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana rage wato fitintunu a bayan ƙasa. To, amma har shi akwai adab na bayarwa ɗin, ya kamata mu lizimci wannan adab ɗin. A ƙa'ida asali ana raba ma faƙiran garin Makka ne, faƙiran garin Makka, saboda su suna nan sun tsayar da kansu kawai a cikin hidiman alhazai, ba su da abinci isasshe, ba su da gonaki, ba su da inni askantu min zurriyati biyadin ghairi zar'in ko inda baitikal muharram. To amma yanzu mutanen Makka sun riga sun wadatu, saboda haka babu laifi in an yanka a haram a ɗauka a kai shi kuma sauran wurare, saboda sharaɗi dai thumma muhilluha ila al-baitil atiq. To amma kuma ba sharaɗi ne sai an raba a nan ba, za a ɗauka a kai sauran ƙasashen duniya, a gyara shi a kai ko ina a duniya, ko da yake ba duka ne ma dole muhilluha ila al-baitil atiq ba, banda kafaran adha, ba dole shi sai a al-baitul atiq ba. والأسرى بدل الفرقة. أوكي. فقسمت جلالها وجلودها. sai na raba wato shimfiɗinsu da fatunsu. Mun yi bayanin dai daga cikin hikiman raba shimfiɗin. Sufyan tahwilul isnad wa haddathani Abdul Karim. Sufyan ɗin dai shine har yanzu al-Thawri. وحدثني عبد الكريم عن مجاهد عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن علي رضي الله تعالى عنه قال أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على البدن ولا أعطي عليها شيئا في جزارتها. من ذا الله ترى دا من شاء الله استبت أجري شيء من أمرني نسأي أكن راقم الليان جزاء هدايانسا صلى الله عليه وآله وسلم.
sannan kuma kada in ba da komai a cikin namanta a matsayin ladan mai yanka. Kamar yadda muka sani a wancan lokacin al'ada ne tun wancan lokacin, kai da kafa da fata ana ba mahauci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da wannan al'adan da larabawa suke yi a cikin qurban ɗinsu. Babun yutusaddaqu bi juludil hadiyi. Wato wannan babin yana magana akan ana sadaka da fatun hadaya, ana ba da sadakansu. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن جريج قال أخبرني الحسن بن مسلم وعبد الكريم الجزري أن مجاهدا أخبرهما أن عبد الرحمن ابن أبي ليلى أخبره أن عليا رضي الله عنه تعالى عنه أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يقوم على بدنه وأن يقسم بدنه كلها لحومها وجلودها وجلالها ولا يعطي في جزارتها شيئا. wato dai wannan hadisin kaman hadisin da ya gabata ne. Kawai dai bambancin isnadi ne. Sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya mishi umarni ya tsaya a wajen abin hadayensa sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya raba duka, kada ya bar komai, da naman da fatun da jilal ɗin shimfiɗun da aka yi masu duka a raba. Wala yu'tiya fi jizaratiha shay'a, kuma kada ya bada komai daga cikinta a matsayin lada ga mayanka, wato ga mahauta. Babun yutusaddaqu bi jilalil budni, wato julud su a wancan lokacin suna amfani da shi ne ba irin mu ba yanzu da yunwa ya sa julud ɗin ya zama abinci. Julud ɗin ana amfani da shi ne don sauran bukatu da ake, a yi takalma, a yi tufafin sawa da sauran dai abubuwa, shimfiɗu da sauransu. Amma mu yanzu abin tausayi har gari ya gari har tsallaken teku ake zuwa ana sayo fatu, ana zuwa ana jikawa ana ci fatun dabbobi. Abin tausayi ne, sai zama ya taƙaita sana'o'inmu, ya taƙaita mu cikin sana'o'i, fatun da za a iya amfani da su don wasu abubuwa an koma su ake ci. Wadda yanzu ma shi kanshi cin shi ma ai sai mai hali, wallahi sai mai hali yanzu halin da ake ciki. Tunda yanzu mutane sun koma irin su tafasa. Yanzu jiya na karanta wani takrir cewa cin abinci a Najeriya ya ragu da wajen 49 cikin 100. Cin abincin al'umma ya ragu da 49 cikin 100. Kuma wannan bayyananne ne. Duk mutumin da ya ce maka cefanen da yake yi shekara 5 da suka wuce ko shekara 4 da suka wuce shi yake yi yanzu, yanda ake cin abinci a gidansa shekara 4 da suka wuce shi ake ci, haka ake ci yanzu, to babban attajiri ne, ƙasaitaccen attajiri ne, ko ba haka ba? Jiya ake faɗa min an aika a sayo kaji. Kajin da aka saba saye naira 3,000, 4,000, 3,000, 2,500 aka aika kasuwa a siyo. Aka samu kowace ɗaya aƙalla 11,000, 12,000, 13,000. Kaza ba? In za ka sai guda 10 sai ka sai fiye da 100,000. Kaza ba? Kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gyara mana. Akwai ban tsoro sosai halin da al'umma take ciki.
kuma wannan yake ƙara tilastawa, kuma wai a wannan yanayin ne wasu yanzu yanda sana'an hodin ya zama sana'a, ihtikar, mutane yanzu su je su sai hatsi su zo su ɓoye suna jira ya tsada su sai, wai fa a wannan yanayin da kai kanka kana cikin azaba, amma kai kanka kake ƙara wa kanka da al'ummanka ɗan abin da ake da shi ɗin wanda ya ragu. Ƙasashen ƙetare tun da kuɗinmu ya lalace suna shigowa su saya abin da muke da shi. Kuɗinsu su yana da ƙarfi, mu namu ya rushe, saboda haka duk abin da suka saya a nan mai daraja ne, wato a arha suka same shi. Sannan kuma kai ma kuma har yanzu ɗan wanda ake da shi, bayan me ake cewa 'yan ta'adda bandits sun hana noma a gonaki, tsada na kayan da ake bukata don noman an hana, azzalumai sun zo, ɗan abin da gwamnati take bayarwa na ɗan taimako ɗan kaɗan ɗin shi ma sun hana isan shi, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce ne ko sati biyu da suka wuce ko, ɗan kaɗan ɗin da gwamnati take yi wa al'umma shi ma kuma an zo an karkatar da shi. Shi yasa na tsaya ne ta wannan magana, saboda tashin hankalin yana da yawa, a ce ɗan takin kuma da za a bashi a sayo mara kyau, bayan an sayo mara kyan sannan shi ma mara kyan abin da aka ce a bashi a ƙi bashi wannan nisban da aka yi umarni a bada. Wasu irin al'umma ce mu, sannan kuma a ƙarshe mu koma mu zauna muna cewa shugabanni sun lalace ko ƙasa ta lalace, alhali mu ne muka lalace, kowannen mu ya zama azzalumi, dama kawai yake jira tsakanin shi da zalunci, dama ta iso hannunsa kawai. Wace irin al'umma ce wannan? Wace irin al'umma ce wannan? Allah ya gyara mana. Wata an ce Allah ya gyara mana, Allah ya ba mu ikon gyarawa ake nufi. Yanzu ihtikar ya zama sana'a sosai. Mutane da yawa kawai sun koma sun ma daina noma, sai dai lokacin irin wannan lokacin kawai su je su ta sayan hatsi suna ɓoyewa. Yanzu duk hatsi tun kafin yanzu ma ya riga ya ƙare a kasuwannin masu nomawa su saida. Ko da yake ma an ce yanzu abin ma tun kafin ma a girbe ma ake sayewa mafi yawan gonakin, a saye a ji a ɓoye, ana jira ya ƙara tsada a saida. Muna ta azabtar da kanmu da kawunanmu. Su kuma waɗannan duka dalilai ne da suke saukar da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya kare mu. Da haka uwa, yanzu daga cikin mafi girman ibada ciyarwa, daga cikin mafi girman ibada da za ka yi wa Allah, ka ciyar da mai bukata. Mun ga dai yanda, wato inda za ka ce ka duba, manzo Allah ma ya ce shine addinin ma gaba ɗaya, shine imanin. Ko an tambaye shi menene musulunci, ya ce kawai tut'imu ta'ama wa takra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Kawai ka ciyar da abinci. Ko ga nan wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ciyarwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba karamin abu bane. Ciyarwa, saboda haka yan uwa, duk wanda yake da hali ya yi ƙoƙari ko yaya ya zama kana da mutum ɗaya ko biyu ko uku da kake taimakawa wajen ciyarwa. Da ban sani ba ko har yanzu ana yi, da a unguwanni ko da yanzu ma abincin ma ina ma ake girkin kullum. Girkin yanzu in ma kai lissafi, gawayin ma da ake girki da shi wanda yake kuɗinsa a shekara 3 yanzu ya linka wannan kuɗin sau 4 ko sau 5. Gawayin ma da za a yi girkin. Shi yanzu ɗaura girki kanshi alaman rufin asiri ne. Ɗaura girki kanshi, a ce mutum a gidan shi ga nan an shiga an ga an ɗaura girki. La ilaha illallah. Darura min daruratil hayat. Wallahi alamar rufin asiri ne. Kamar yadda na dinga faɗi, girki 3 a rana, girki a ce za a ɗaura abinci sau 3, a kunna wuta a kashe, a kunna a kashe, a kunna a kashe sau 3 a rana, to sai masu hali yanzu, sai masu arziki. Sai masu arziki. Kana zuwa garuruwan duk wanda ka sani za ga yanzu
in dai ba bai da lafiya bane yana kumburan ciwo, to za ga ya koma rabin shi ko 2/3 da ka sani. Wallahi, wallahi, duk wanda ka sani in ka gan shi sai ga ya saɓi. So haka muna da aiki a matsayinmu na al'umma, muna da aiki ta'awun, kuma wato shi yasa daga cikin wato in ka ce manyan hulul da in aka yi za a magance matsala, to wannan maganar da muka yi na majalisar unguwa, ka san wato akwai wasu abubuwa da kamar ana cewa bakin zare ko bakin zare, wanda in aka same su aka kyautata amfani da su za su warware da dama daga cikin matsalolin al'umma. To wannan majalisar unguwa ɗin, amma fa ta zama nagartattun mutane ne a ciki, ta zama nagartattun mutane ne a ciki, ba masu son kai ba wanda su ma kansu suka sani ba. To matukan za a zama kowace unguwa ta tsara kanta, ta samar da jagoranci da majalisa. Shi yasa kamar yadda na ce, in Allah yadda nan da sati 1 ko 2 za mu gayyaci mutane su zo su koya mana ya ake kafawa. Yana da muhimmanci kwarai da gaske, yana da muhimmanci, zai taimake mu wajen magance da dama daga matsalolinmu. Idan ba haka muna ji muna gani ba abin da zai yi, ba abin da zai yi. Shi yasa za a ga in ma gwamnatin ne misali ta bayar da abu, a zo ana raba mutane shinkafa buhu 1 a raba mutum 3, 4, 5 ko fiye da haka. Indomie ana fasa kwali, ba indomie mai sunan shi spaghetti, ana buɗe kwali ana zaro ɗaiɗaikunsa ana raba ma mutane waya matsayin tallafi. Duka wannan rashin tsararriyar al'umma ne. Inda al'umma za ta tsara kanta, to da abubuwa da yawa irin waɗannan za su zama. Kuma kamar yadda muka sani, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam farkon abin da ya a Madina shine tsara al'ummar Madina din. Bayan ya haɗa su ƴan uwanta ɗaiɗaiku, sannan kuma ya zo ya tsara zamantakewan garin, wanda malamai suke cewa shine farkon tsarin zamantakewa da aka yi a tarihin ɗan adam, ko akalla dai shine mafi daɗewa wanda aka sani. Mutanen Athena sun yi irin nasu, amma dai wanda aka fi sani tsari na zamantakewa na zaman lafiya, mutanen Athena duka addinin su ɗaya ne, amma wannan mabambantan addinai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya haɗa su, ya tsara zamantakewan su. Gaskiya muna buƙatan wannan. A babun yutasaddaqu bi jilalil budni, to shi ma dai jilal kamar yadda muka sani ana sadaka da shi. Shi ma in aka riga aka zo da shi za a yi sadaka da shi, kamar yadda muka ce daga cikin hikiman wasunsu za su zo ba su da komai sai wannan ihramin na jikinsu, wani kuma kila ya zo da kayan sun ɓace bayan ihramin da ya ibadan da shi, yana buƙatan ya ɗan yi canji, saboda haka in ya sami wannan jilal ɗin zai amfani da shi, in ya fita daga ihrami ya sami abin da zai ɗan yafa. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سيف بن أبي سليمان قال سمعت مجاهدا يقول حدثني ابن أبي ليلى أن عليا رضي الله تعالى عنه حدثه قال أهدى النبي صلى الله عليه وسلم 100 بدنة فأمرني بلحومها فقسمتها ثم أمرني بجلالها ثم بجلودها فقسمتها. وتمنى الله صلى الله عليه وسلم يا هدايا نا badana guda 100. Ya yi mun umarni da naman gaba ɗaya na raba, sannan ya yi mun umarni da jilal ɗin a ƙarshen fiɗin da ake sawa a saman su da julud ɗinsu duka su ma na rabawa mabukata. Alhamdulillah, za mu tsaya haka nan. Kafin tambayoyi an ce in yi kira akan yawmul kiswa, kamar yadda muka saba, wato a kowace shekara muna shekaru da yawa, tun kafin ma wannan ya ma girmi kafilatul mahabba wannan aikin, amma yanzu dai da aka haifi kafilatul mahabba ne take ta karɓa tana yi. Ana da tsarin lokacin sanyi a tanaji tufafi a rabawa mabukata, kuma abin da muka fi sha'awa shine al'umma su ba da tufafin daga tufafinsu, ko da yake yawancin aka ce mutane daga tufafin, sai ga tufafin da wasu suke bayarwa ba ma za su iya baduwa ba, bayan Allah ya saka musu da alkhairi. Amma dai in 'yan Abuja ne, musamman 'yan Zonfo, in aka ce su bayar daga tufafinsu, to kana sa ran za ka ga masu nagarta tufafin da za a bayar. To don Allah
a lokaci yayi ana rabarwa a watan Disamba ne. Galiban akan ɗauki tufafin daga Abuja a raba a wasu garuruwa. Ana rabarwa da yawa, dubbai, alhamdulillah, kuma ana ya kokari ya zama an tsara su a nagarce, ba wai kawai a ɗauki tsummokara ana raba ma mutane ba. In ma misali tana buƙatan ɗan gyara za a gyara, in tana buƙatan wanki da guga za a wanke a goge a sa a leda, ta zama dai ta zama da wata sura la'ika, sannan a je wajen waɗanda ake zaton sun fi buƙata. Yawanci an fi buƙatan kayan sanyi, amma ba sharaɗi ba ne. Wasu sukan ba da diloli na suwaitu da kayan sanyi, domin yanzu haka wasu garuruwanmu a sanyin ya riga ya fara tsanani. To ko mun san ba sai an yi bayanin halin da dama suke ciki ba na rashi. To a wannan yanayin muna roƙon mutane su ɗan rage. Tufafin da muke da su sun mana yawa a hakika, sun mana yawa. Wani yana da kayan da zai shekara ma bai sa wani ba. To inda hali dai don Allah a duba a ciki a tara. Akwai tsarin da ake bi, su za a nemi su Malam Mustapha, amma na san dai masu zama a gidana suna cikin waɗanda ake kawowa, wanda suke tarawa, wato cikin wuraren da ake haɗawa na nan Abuja akwai nan gidana na cikin masallaci. So duk wanda zai kawo in ya basu za su miƙa wa waɗanda suka kamata. Ana haɗawa a gyara, sannan kuma a ci gaba da rabawa daga watan Disamba. Yanzu waɗanda suke ƙoƙarin wannan aikin su ne Kafilatul Mahabba a sassan su daban-daban na faɗin ƙasa. Suna da ranar da suke kira Yawmul Kiswa, wata ranar tufatarwa. To wannan shine barnamaj ɗin da za a yi a watan Disamba mai zuwa in Allah ya yarda. Saura ma 'yan kwanaki kaɗan ne. Allah ya bada iko. Ba wani wanda bai da rigan da zai iya bayarwa. Kowa yana da abin da zai bayar. Kar kuma ka ce sai tsohuwa wacce ta zama tsumma. Da Allah ka bayar irin yadda kake so Allah ya baka. Ka bayar daga abin da kake so kai ma Allah ya baka irin yadda ka bada. Allah ya iya mana. Allah ya karba. Ba laifi bane kuma ka ɗinka sababbi, ko ka sai, kaman akwai ɗan uwa da atamfofi ma yake saye da yawa ya bayar da sababbin ƙyallaye. Shi ma abin da ake so ne, abin da aka fi so ma kenan. Ko in za ka bayar kai ma ka bada sabo, shi ma talaka ɗin almajirin ya yi shu'uri da izza, ya sanya sabo. Allah ya taimake, amma baka da sabon ba kuma za ka iya bada wanda kake da shi. Allah ya iya mana. Amma ba a bada kuɗi, ba a bada kuɗi, ana dai bada tufafin ne. In ma kuɗi kake da shi za ka bayar da Allah, ka siyo ƙyallen ne ka kawo, ka siyo tufafin ka kawo. Wannan ranar kiswa ne. Tufafi ake bayarwa, ya fi taimako ga wanda za su raba ɗin. Kar a je a sa su cikin garari su ma su rasa yadda za su yi. Allah ya iya mana. Assalamu alaikum. An riga ka. Na. To game da yawmul kiswa, na. Ni zan fara dai duk da haka. Akar na Maulana. To bari mana yi magana, ya riga. Okay. Na. Ba kuma ina jin shi. Game da abun nan din. To akwai waɗanda suke dan kira daga wasu jihohi, to updating din coordinators din nake so mu san. Na gane, yace akwai waɗanda suke kira daga wasu jihohi cewa suna son su bayar. To ai yanzu Kafilatul Mahabba in dai banda jihar Taraba da Benue. To gaskiya dai ba duka jihohi suke ba, amma mafi yawan jihohi akwai su. Saboda haka in mutum yana so din kawai, kuma na ga ko jiya an fitar da sanarwa, ban sani ba ko a sanarwa an fitar da wakilan da za a babba din, amma suna nan dai da yawa a sassan arewacin Najeriya. Da haka duk wanda zai bayar a can a garinsu, galiban ba za a rasa ko kusa da garinsu. Sannan akwai wakilai, akwai shugaban, akwai kwamiti din, akwai sakataren kwamitin, makila yana nan a masallacin na aiko. Jiya na gan shi Malam Muzaifi. To suna nan dai, akwai wakilansu, akwai shugabansu yana Zamfara, Dr. Famin Talha. To kwamitin kenan, sannan kuma a kowane gari akwai branch yawanci local governments. To wanda yake so sai ya nemi na branch din garinsu, dama ba sai an kawo mana ba. Mu na nan ma da ake haɗawa, mafi yawan abin da ake haɗawa na taimako daga Abuja ba a rabawa a Abuja. Mafi yawa kamar shi na kiswa din ba a rabawa a Abuja. Kamar na kula da marasu lafiya da sauransu a Abuja, so da yawa za ga an haɗa kuɗi amma ana kaiwa wani gari ne. Saboda 'yan Abuja nisbiyan sun ɗan ƙoshi. Na Maulana. Batun kiswa din ne dai har yanzu. Na. Saboda an ɗan tsawaita bayani akan tufafi na wanda aka sa ko sabbi.
To daga cikin abubuwan da ake bukata kamar da kwamitin ya fitar shekaran jiya, hada barguna, kamar kuma kun faɗi kayan sanyi, barguna, kayan sanyi, hulunan sanyi, haka dai. To idan mutum bai ba da wa'innan kayan ba, to ko barguna ana bukata da hulunan sanyi irin masu rufe nan din nan, da kuma barguna. Shine da ƙarin Hulunan bayani. sanyin na karan kalla. Na'am. Ana ma sa su ne har yanzu? Ana sawa a garuruwan arewaci. Na gane. Sosai. To duk dai ma'ana dai lokacin sanyi ne, saboda da abin da zaka taimaka a taimaka wa mutum ya rufe sanyin ana bukata. Amma dai kada a muhimmanta dai tufafin duk da haka. A muhimmanta tufafin musamman abin da mutum yake da shi. Saboda ni na fi tarkizi akan abin da mutane ke da shi. In ka je ka sa mutane su kawo abin da sai sun ɗauki kuɗi sun je sun sayo a wannan zamanin, da yawa ba za su iya ba. So da yawa hidiman gaban su yi musu yawa. Ya yi musu yawa kwarai, amma dai daga cikin tufafinka ba za ka rasa wanda za ka bayar ba. Na'am, akramaka Allah. Ban gama wannan. Okay, bismillah. Na'am. Na ce batun wannan majalisar unguwa da kuka yi, ina ganin ko za a ɗan yi mana makaranta bayanin ya ake so tsarin ya kasance, saboda ya zama mun shirya kafin satin, saboda muhimmancinsa. ba zai wahala a iya yi next week. Amma akwai majalisa, akwai wata mu'assasa, na manta sunanta, na Arewa, wanda suna aiki sosai a cikin irin waɗannan abubuwan. To ina tunanin jagorancin wannan majalisar za mu kira su zo, suna da wannan tunanin irin wanda muke da shi, suna da wannan tunanin su ma. To za mu gayyace su zo mu tattauna tare gaba ɗaya, amma ba zai yi sati mai zuwa ba insha Allah. Amma ni in Allah yadda zan masu magana. Sannan kamar yadda na ce, akwai dai ba matsala in Allah yadda. Insha Allah wannan za mu shirya shi a wajen nan wajen in Allah yadda. Na'am, akramaka Allah. A game da itikar ɗin da kai magana ɗazun. Ba na ji, na ji ka ce game da ihtikar. Yau game da itikar malam. Na'am. Nake son da Allah malam in zai yi a dan samu dan lokaci ko a dan yi clip video na dan 2-3 minutes zon a jawo hankalin mutane daga daga yin haka din, saboda malam wallahi in ka je yanda an ci har mutane gidaje suke sayarwa suna sayan abinci suna boyewa. Wallahi. Wannan kenan. So wannan kenan a wurare da yawa. Sannan malam tun da dai da yawan mu yana ga musulmi ne a kasan nan kawai ko kirista, kuma ina ga ba wani addinin da ya yarda a ce a yi wannan haka zan kuntatawa mutanen da ba su da shi ko kuma nan gaba. Ai shi ba addini, ba wani tsarin rayuwa da zai umarni da kuntatawa dan adam. To malam in zai yiwu ko da za a yi simina da yan uwa kiristoci ne ko wani abu dan dai kowa su ja ra'ayin mabiyansu daga hana mabiya din yin haka din. Sannan ko malam idan zai yiwu kamar yadda kake faɗa neighboring countries suna shigowa suna sayo mana abinci, in zai yi gwamnati ita ma a dan jawo hankalinta ta hana fita da abinci da ake, saboda gaskiya abu malam in ba sa ban za a samu matsala kwarai da gaske. Wannan shine dama dan bayan da take so insha Allah. Wallahi gaskiya ne, kuma in Allah duka waɗannan abubuwan da kuka faɗi duka abubuwan da ka faɗa din ana kai ba a tsaya ba. Illa shi maganan shiga da abinci kasuwanci tsakaninmu da ƙasashen ƙetare maƙotanmu, wannan ba za ka iya hana shi kai tsaye gaba ɗaya ba. Saboda yanda suke zuwa su saya a wajenmu a ƙa'ida, haka muke zuwa mu ma mu saya a wajensu. Sashin mu'amala ne, illa dai a yi controlling abin da zai yi, kuma 'yan uwanmu ne. Ba za ka yanzu misali mu ba za mu ce a hana sayar da abinci ga mutanen Niger ko Chadi, kamar ka ce kar a sai ma ibnu ammin ka abinci ne, to ba zai yiwu ba. Sashin mu ne, 'yan uwanmu ne, illa dai akwai abubuwa, misali akwai abubuwan da gwamnati take subsidizing ta wani hanya ko ta wani, kamar fulawa misali, alkama, kaga alkama har yanzu akwai nau'i na subsidy a kan shi. To irin wannan dama dokan ƙasa ne, laifi ne tahrib din shi, fitar da shi. To duka dai wannan, amma abin da na sani ne shekaru da yawa mafi yawan masu kamfanoni na milin na shinkafa da yawa daga ita tsabar da suke amfani da ita don wannan milin din da ƙasashen ƙetare ake shigo da ita, har Burkina Faso ina ne daga can ake zuwa ana kawowa, don in ba don waɗancan da ake shigowa da shi na ƙasan da ake noma ba zai taɓa isan su ba. Saboda haka alaƙa na noma tsakaninmu da ƙasashe, amma babban illa in kamfani ne, misali kamfani za ta sai shinkafa wanda take milin,
ko kamfani da take semovita za ta sai masara saboda aikinta ta siya da yawa ta aje, wannan ba illa ba ne don bukatanta na sarrafawa, kuma wannan zai taimake ta wajen hana yin tsadan shi ɗin tunda tana da shi. Kamar yanzu akwai gonan nan, babbar gona, ina sha'awan tsarin babban gona, kuma ina fatan da a ce zai yiwu a arewa mu sami irin babban gona guda 5 ko 10. Yanda na ga suna abinsu shine yawanci ma ba su sayarwa a daidai lokacin da mutane ke saidawa. Da an fito da hatsin an fara saidawa ana ta sayarwa, su nasu za su aje, dama in kai ka noma abinka ba laifi bane ka aje, shari'a bata hana ba. Sai duk jama'a sun gama wannan saide-saiden to sai su fara fito da nasu, in suka fara fito da nasu su ma kuma a cikin rahusa da sauƙi za su sayar da shi, saboda haka kaga zai taimaka wajen har yanzu hana hawan farashin da yawa. To inda muna da irin wannan babban gonan guda 10 wanda suke yi, ko muna da wajen da za a yi, kuma ce wanda muke rashin zaman lafiya da sauransu, yanda abin ana mubalaga, ana exaggerating ɗinsa. Har yanzu da wurare da yawa, mafi yawan abin da ke hana mu noma kila dai ka ce tsadan kaya, na'am rashin tsaron yana nan, yana da dauri mai girma, amma har yanzu in mun so mu tashi mu yi din za mu iya yi, musamman attajiranmu. To amma sai riga sun saba da kuɗi na sauri, musamman a wannan yanayin na inflation, ko dala ya mai da nairan ya zauna ya koma ɗaki ya kwanta ya ta shan ti, ya fi masa kila ya shiga ya kasuwanci, ko yana suna da hanyoyi da yawa da za su iya sarrafa kuɗi ya ƙaru, don haka sai ba su son su sa shi a inda zai amfani kowa da kowa. Amma muna da attajirai wanda in suka so za su iya irin waɗannan gonakin da dubban ɗaruruwan mutane za su amfana, za su sami abin yi, kuma al'umma za ta sami abinci. Wani yana faɗa min cikin masu matsalar rashin tsaron ne, amma yana da gona a yana da gona a wuraren dogon dawa ake cewa ko menene can a Kaduna din nan, dajin nan dai na hanyar wuraren airport din Kaduna. Ya ce kafin bandits ɗin zo su kwace wuraren, gonarsa masu irin in an gama noma ka kaba ake cewa in an gama girbi mene kala ko? To masu kalan kawai ina zaton abin da ya ce min, ina zato in ba na manta ba, suna hada akalla buhu ko 10 ko 20 ko 50 kalan kawai, ba shi ba, don shi kam ina jin ya ce min yana noma ina zaton buhu 5,000. Amma yanzu yana nan Abuja na neman kwangila. Na'am akramakallah. Maulana, ƙarin bayan ɗan takaitaccen kamar yanayin fassara haka kan
ƙira ne da tamattu'i, saboda na san ana yawan yi a makaranta, to saboda akwai mutanen da suke son su har yanzu ba su rarrabe ƙira ne da tamattu'i ba. ai bambancin su bayyananne ne. Na Maulana. Wato yana tambayan bambancin kiran da tamattu. Ai bayyananne ne. Tamattu shine ka fara yin umra. In kai umra sai ka fita daga cikin ihrami kwata-kwata, ka zauna a garin Makka kaman ɗan gari. Kaman ɗan gari. Sai daga baya yawmu tarwiya daga gidanka, masaukinka hotel ne, gida ne, ina ne, ka sa ihrami ka fita Mina. Wannan shine tamattu'i, wato kai umra independent daga hajji. Umra a yi ta daban, hajji a yi ta daban, ko a yi shi daban. Amma kirani umra da hajji ne amma cikin juna. Ya yi umran ya yi hajjin duka, in ya zo yana zuwa zai tsawaful kudumi, ya sa'ayi, sai ya ci gaba da zama a cikin ihraminsa. Ranar tsawaful ifada zai zo ya tsawaful ifada ba sai ya sa'ayi ba. Shi kenan ya shigar da kirani da umra. A wajen niyya tamattu'i niyyan umra kadai zai yi daga miƙati in ya taso. In ya zo miƙati niyyan umra kadai zai yi, amma kirani zai haɗa su ne, zai yi labbaika umratan fi hijjatin, zai yi talbiya da niyyan umra da hajji tare gaba ɗaya. Ina fatan an fahimta. Amma in tamattu'i ne umran kadai zai niyya, in ya zo sai ya zauna, daga baya kuma sai ya yi hajji, sai ya ɗauki niyyar hajji daga masauki. Amma in ya so kuma zai iya ya yi umra ya yi kirani kuma, ko ya yi umra ya yi ifradi kuma, ba tamattu'i shi, wannan kuma wani tsari ne daban. Amma shi a wajen malaman malikiya sai idan dalili ya dawo da kai garinka bayan ka yi wannan umran, garinka ko inda ya fi garinka nisa. Ina fatan ka fahimta. Ka zo ka yi umra a cikin ashurul hurum, sai kuma dalili ya dawo da kai ƙasanka, ya dawo da kai Abuja, to za ka iya daga nan kuma ka ƙara ɗaukar niyyan kirani ko ifradi. Amma a wajen wasu malamai ba sai haka ba. Ba sai haka ba, wasu mazahib. In dai ka fita inda ya kai masafatul qasri, wasu kuma suka ce in dai ka fita inda ya kai miƙati, to shikenan za ka iya sako niyya kuma ka zo ka ƙara yin kuma niyyan kirani ko ifradi. To amma dai hajjin da aka sani guda uku nan su ne wannan kirani da ifrad da tamattu, kuma ga yanda suke. Umra tamattu'i umra ne za a yi mustaqilla, sannan a zo a yi hajji mustaqillan. Shi kuma kiran za a saka umran cikin hajji. Ifradi hajji kadai za a yi. Ifrad hajji kadai za a yi ba umra, saboda haka niyan hajji kadai za a yi. Shi yasa shi ba ma ya da hadaya. Na'am akramakallah. Assalamu alaikum Maulana. Na'am. Ce tambaya ba akan karatu da aka yi yau ba, amma dai tana da munasaba da tambayar da aka amsa jiya. Na'am. Wasu waɗanda suke bin wannan karatu Bana ji fa akramakallah. ce wasu waɗanda suke bin wannan karatu To, jiya suka saurari matsala da aka bayar ta zancen jini da kuma yanayin jiki na Allah ne, ba a sai da komai na daga jiki. na'am. To shine suka ce a tambayan musu Na'am. kamar mutumin da yake da iyali ko ta gama haihuwa haka, saboda yanayin jiki ana samun ko jiki ya saki da sauransu, akwai yanayi da abubuwa da ake yi yanzu na kamar gyaran jiki, ko a ɗan ɗebi wani fat a ciki daga ciki a gyaggyara wasu ɓangare na jikin, amma iyalinsu ce misali ta gama haihuwa suna so su gyara Daga jikinta a gyara wani sashen jikinta. Haka wannan kuma wannan ai ba wani. Wannan ba wani. Wasu suna ganin wannan kamar tagiru khalqillah ne, amma ba tagiru khalqillah bane, matukan an amince daga hadari ko illa ko makamancin wannan. Kai dan adam dai. Dan adam ba zai gushe yana zuwa da abubuwa ba. Allah, ka san amma fa yanzu kaman kasan Iran da maza da mata, na taba ganin wani documentary da aka yi. Da maza da mata, ba wai mata kawai ba, da maza da mata, fiye da 90% sun canza halittar fuskansu. Fiye da 90%. Ba wai mata kaɗai ba,
sun je an masu irin surgery a dan gyara hancinsu, a gyara musu bakinsu haka, ‘yan haƙoransu haka, musamman hancin dai. Fiye da 90% fa. Allah ya kyauta. Ban ce ba kyau ba, amma hannunsu ne ƙarami, ni a ganina. Abin da ke gabansu ƙarami ne. Shi yasa da suna da damuwa ta addini mai girma da ta al'umma, da ba za su tsaya waɗannan abubuwan ba. Amma ni na ganin wannan ai ba illa, wannan ba irin shi bane. Abin da ake nufi mutum ya sayar da sashin jikinsa ga wani, shine ake magana. Kaman kidney yanzu yanda ake kasuwancinsa, mutum ya sai da kidney ɗinsa guda ɗaya ga wani, yanda akwai ƙasashe suna nan da yawa, har Najeriya ma ya shigo, amma dai ba kaman ƙasashen Larabawa da irin su Iran ɗin su India da sauransu, ana kasuwancin waɗannan sassan jikin. To irin wannan shine ake maganan haramun ne mutlakan. To ko menene in dai sashin jikin mutum ne ba za a siyar da shi ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A wajen hawa da sauka tasbih da takbirin nan, a hawa ake takbiri ne ko kuma a sauka ake? Sai abun yana kidimar da ni kullum. A hawa ake takbiri, a sauka ake tasbihi. Na'am. Sannan Zayyad ibn Jubair nan za a ce sahabi ne ko tabi? Ba sahabi bane, tabi'i ne. Ziyad ibn Jubair. Na'am. Tabi'i ne. Shukran. Akwai kuma Zaid ibn Jubair, shi ma kuma daban, shi ma tabi'i ne. Na'am, amma fa lokaci ya gure. Sai dai kai ka yi tambaya ta ƙarshe din a baka dama. To sai di kai ga ka can. A'a malam tukuna, malam kai sai ku yi tambayan ku, sannan sai malam Nasir, amma lokacin mu yayi. Na'am Maulana, mace mai aure da izinin mijinta za ta, mace mai aure wanda take da aure, da yaddan mijinta za ta iya sa gashin kanti. Mace mai aure da yaddan mijinta za ta iya ƙarin gashi? Na'am Maulana. Alwasila. Na'am. Malamai da yawa sun tafi akan za a iya yi. Saboda kare zaman aure da hana shi sha'awar matan waje masu gashin ya fi muhimmanci akan laifin wannan ƙarin gashin. Idan dan mijin za ta yi, to malamai da yawa suna ganin za ta iya yi, ba ta shiga cikin wancan la'anan ba, domin la'anan ma ni ina yawan faɗi wancan hadisin la'ana Allahul wasila wal mustausila alwashima wal mutanammisa, wannan hadisin yana sifanta mana karuwai ne. Kamar a ce hadisi zai ce Allah ya la'anci karuwai, sai aka yi kinaya da irin abubuwan da suke yi. Ina fata an fahimta. Amma in za ta yi don mijinta ne, tsakaninta da shi, kuma in za ta fita waje za ta rufe jikinta ga duk wanda yake ba mijin nata ba halil ɗinta ba, kuma shi abin da yake so kenan, sai a yi masa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.